Haba Afrem. Na'am. Tafiya za ka yi shi ne kuɗin I love you nan babu. Wanta ne, sorry. I love you. Ne babu ita ne. Ba son fitan nan nake yi ba gaskiya. Haka za ki yafi. Ya zan yi? Ina wasan fitan nake wato amma ya zama dole. Ya na iya, amma dai da Allah ka dawo da wuri. Amma hulan ka sai ma yanda nake so ka sa hula. Wanda ka ce ga sadda rake? A'a to ba wani a ya kuma kai to To ni saboda. kin ce haka ma wannan haka. Saboda ka ɗan mata su gani wannan wankan ya kamata a gida mu zama da. Kai. Da ni na zama dole da babu. Aba wajen nasa. Ba damu. Sai dai in sha Allah ubangiji ya tsare. Ba wani abu. Ba komai. Sai dai tunatarwa kawai da rediyo in ƙara tunatar da kai. So ina jin ki. Duk girman haram ko da kuwa a ce ya kai miliyan 50 aka baka halak naka 1000. To ka karɓo mana wannan 1000 ka dawo mana da shi gida. Kar ki damu. Ya fi mana lada. Ka taho mana da halak banda haram. Insha Allah. Da ya tsare ka da haram. Amin ya Allah Allah. ya kai ka lafiya dawo da kai lafiya. Amin ya Allah. To, Mama Yanzu akwai dai ni na tafi. wuce. haba Afrem. Na'am. Tafiya za ka yi shi ne kuɗin I love you nan babu. Wanta ne, sorry. I love you. Sai yanzu dai bari in gyara ma wannan hulan ka kai Oh, tare ai na da- ma manta ai. Ai, Ya yi sosai? gaskiya ka yi kyau. Na gode. Allah ya tsare. Ai duk wannan aikin kula da ni. Ni dai na tafi.